mun je ainihi sai da muka je kamfani muka daldale mun zama kamar dealership muna siya daga wajensu. Sai za mu karɓe ta yanzu mu a kasuwa a can a wajen diloli za mu karɓe su akan farashin naira kamar 68,000 ko kuma 70,000. Muka karɓo ta a wannan farashin da muka karɓa a shi za mu zo kuɗin mota mun ɗauke kuɗin mota mu za mu yi kuɗin mota gwamnati. Sannan secondly za mu zo da shi a 70,000 ɗin nan muka zo da shi a 70,000 ba za mu ƙara naira ɗaya kuɗin mota ba mu ne dai igin ya hau kan wuyanmu. Sannan kuma za mu rage kashi 10% na farashin nan. Kamar 70,000 ɗin sai an rage wani abu a ciki. Rage wani abu a ciki za mu rage kashi 10 a cikinta. Cewa in muka rage wannan kaso 10 a cikinsa ɗin nan sannan kuma shi za mu koma sai in ka cire kashi 10 ga zai koma maka ko 63 ko kuma 62 it depends. To in ka cire a cikin wannan sai ka cewa shine farashin da za mu bayar. Sannan mun yi tsarin kamar kashi 2 zuwa 3. Abin da muka yi shine idan kai kana son ka samu bashi za ka karɓi kayan. In za ka karɓi bashi ma'aikacin gwamnati to akwai kati dama da shi za mu yi saboda mun katse babu wani abin da ya shafi magana cewa amfani da kuɗi ka zo cash ka yi amma saboda muna kuɗi kai tsaye saboda muna son mu yi monitoring. Yanzu in baka misali yanzu kamar a Sankara haka yanzu a ringin a Sankara mazaɓata to a cikin Sankara muna son mu gane actually a wannan mazaɓar za mu fahimta cewa gaba ɗaya ma me siyayyar da ake a wannan mazaɓa a rana har a sati har a wata muna da adadin me kayan da muke iya basu a wannan lokacin nan da za mu sa su saboda za mu fi saurin monitoring me ake yi me siyarwan wajen. To shine dalilin da ya saka sai muka katse babu wani magana in ka ce ka bar abin openly kowa ya zo ya siya to wannan zai kasance cewa makotan mu 'yan kasuwan da sa kowa zai iya zuwa rana ɗaya ma ya kwashe kayayyakin. To amma sai muka mai da abin da tsari wannan katin da muke magana akan shi ATM card ne haka za a bada shi wani shine na busy pay din nan sunan katin so shi za a bayar da shi za ka je in ka je kana saka katin in kai ma'aikaci ne na gwamnati kana zara katin muna zara za mu ga cewa menene rank ɗinka menene level ɗinka na aiki sannan kuma bashi dama kana ma da bashi dama already da ka karba zai nuna akan wannan katin zai nuna mana kuma again menene abin da ka karba a wannan ranar ko me abin da ka karba a baya satin baya da ya wuce ko a wannan watan me ka karba duk za mu gani muna saka katin data zai ke bamu na duk abin da ya shafi siyayya da kai da wannan katin saboda anything so called kayan abinci za ka siya da wannan katin. Kamar ka ce kashi 10 da a rika ragewa abubuwan da kuke so kamar komai shinkafa magi sukari fulawa kowane iri ɗaya za a yi masa ragin kashi 10 ko kuwa? Kayayyakin mu da muke da su shi yasa na ce maka kayan buhu irin su kayan su masara shinkafa gero dawa da waye su dai kayan buhuna in kai maganar magi da waye baya cikin tsabgan mu yawa to su wayannan komai yana da wannan kashi 10 a ciki da za mu rage shi. Kamar yaushe wannan abu zai kankama gadan-gadan ya karaɗe mazaɓu tunda kun ce a mazaɓu duka za ku sanar da shagunan ko? Shago za mu yi shi yanzu kowace local government mun buɗe headquarter yanzu already kowace local government saboda a wancan zaman majalisa da muka yi na council last week gwamna ya ce to mu tabbatar yana son cewa by Friday ya bamu by ranar Juma'a kowace local government a tabbatar wannan shagunan nan an gama zuba kayan na wannan local government kowace local government kayan local government ɗin nan za mu kai headquarter local government ɗin muna da shi office to nan za mu ajiye sannan kowace mazaɓa akwai office da za mu buɗe wanda ke shago da za mu buɗe masa shaguna za mu samu guda 287 a duk gaba ɗaya jihar wanda zai kasance cewa kowane shago yana da wannan kayan kowane shago zai zama cewa yana da kaya na not less than naira miliyan 10 a cikinsa kowane shago da ka gani a cikin shi akwai tsari da ka'idan kayan da yake ciki kamar misali duk sati za a rika stocking ma'ana ana ƙara kayan ko kuwa yaya tsarin zai kasancewa? Abin da tsarin zai kasance ya danganta wannan mazaɓar ta fi bukata akan wannan mazaɓar to a wannan based on katin da muka gaya maka shi zai ba mu hasken mu gane cewa wannan kayan su mun kai musu shinkafa sun fi bukatar shinkafa mun kai musu da masara da shinkafa da kowa shi yasa na ce maka kowane shago za mu ba shi kaya na not less than 10 million naira to kowanne a ciki za mu fahimci me yake saurin karewa me yake saurin tafiya a kwana 3 me aka ja muna kallo based on wannan data mai girma gwamna yana office din shi akwai website din da yana budewa zai gani direct abin da ya shafi maganar shi kantin sauki gashi nan yana kallon siyayyar da yanzu aka yi a mazabar cewa kaci a mazabar cewa duk wata mazaba yana budewa ya shiga zai gani siyayyar da ake yi me abin da yake a ciki menene abin da ya fi tafiya komai zai gani gwamna zai gani sai ma za su gani accountant general zai gani mun saka platform din wajen mutum 6 wanda kowa zai ke monitoring menene ake yi kuma menene abin da ake yi har za a gane a fahimci me abubuwan da ake yi a ciki. Kamar kawo yanzu idan mutum yana son ya sami wannan kati
kamar ina mazaɓar Kaci, ina so in sayi wannan kati a matsayina na mai ƙaramin ƙarfi, ina zan samu katin da zan zuba kuɗin in je in saya? Duk shagon da shi ya samu ce maka kowace local government yanzu by Friday mun tabbatar kowace mun bude headquarter a wannan local government din nan da Juma'a mai zuwa wannan Juma'ar. Sannan kuma a duk yanzu ma'aikata yanzu mun ba da head of service an yi directing nasa cewa an ba shi umarnin cewa kowanne ya tura circular duka ministries da agencies mun ajiye wanda yake cewa desk officer wanda za su samu aikin su kenan jami'i wannan katin ba zai wuce cewa abin da ake ce ATM din bai wuce 2000 ba shine farashin shi wannan katin. In ka sai katin sai ka kuma bada kuɗi a zuba ma a ciki. In ka sai katin yanzu direct kana sayan katin in kai ma'aikacin gwamnati dama already data ka za ka ga cewa katin ma zai fito da sunanka ne. Haka zai fito da sunanka da komai kana sa za ga komai da ka sani da har zuwa lokacin da zai kasance ga ranar da aka dauke ka aiki ga ranar da zaka aiki komai an saka full data ka a cikin wanda kuma ba ma'aikaci ba wanda kuma ba ma'aikaci ba in ka zo yanzu ka riga ka sai katin za ka ganshi cewa gashi ka sai katin za a baka shi zai nuna shi ba da suna yake fitowa ba shi wannan amma kuma zai kasance cewa kuɗin da za ka yi amfani in ka zo za ka yi amfani da shi cewa da kuɗin ka za ka iya transferring kuɗi cikin wannan katin kuɗi yanzu direct za ka iya transfer daga bankin ka kai transfer cikin wannan katin sanda za ka tsari da za ka shigar kamar yadda kake sayan katin waya kake sayan katin waya normal ɗinka ka shigar ATM yanda kaga ATM card kawai da an baka cewa ga account number da za a baka shine na BZP za ka biya wannan kuɗin in ka je za ka siya direct amma dai ba za mu baka je ka siya cash ba sai dai za a baka ga account number saka kuɗin kana saka za mu gani ka saka gashi so za su yi wa da kowa ne ba wai an yi limitin ga iya wanda za su siya kaya ba. Zuwa yaushe ne wannan abu zai kan kama gadan-gadan? In Allah ya yarda cikin dai wannan yanzu issue din yanzu na gaya maka zuwa kowace mazaɓa mu tabbatar mun bude da komai a cikin tsakiyar wannan watan duk jihar Jigawa zan tabbatar ma bi iznillahi da yadda Allah ba inda ba ma sai da wannan kayan abincin saboda already daga wajen mai gidan gwamna su ya gama duk tsare-tsare yayi komai mu yanzu alhakin yana kan mu tabbatar cewa abin nan ya zamo akan tsari.